jinga ganga annabi kale gan na annabi kale wa fashi are ka kusun furko are ka kana kuma na ai alalawa are au da iko wa ta sara shi na ko rakumi ko lankuru ko bukwai ba shi ne lena lahiya ma ko uce alena lahiya ma ni na balama to kare a fasala na bade bijingiri na budi bade bana salaka jama ne bana a tartar a protartar a prare a tartar annabi ka sankiri na kalawa ai fashi are ka kana kuma na ko are ka kana to sun fara alaji a tubun muni ke bancin lamma kwa ne gaja gana yana to gaja ngade ga shiki gitani gide nage dana kema to galaka wa lanche miya lebu kombu de ya yana kema languni ka jale khairi fa asul qulana a cin mako akutaru talana lali gamma e fanga ga suna takwa be mana don go kwai una ye ma daga bude bo gitani unga ganga lanna la lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ke ci yo ngaga da kasampu na balawa ila fa kun gaja da isin mana hatta tunfiqu mimma tuhibbun she ila bu kwai ina yema bu kwai isoloma a she gaja to lan gitan gidi da usoloju ale wahalin nan la wahalin ga wahalu le na ngaji ma na soloji ma kine gido na ma to otala ajina lebu kombu de gaja ga yena kin diki dishile nima to gasu ne ina fanga me wa oda takwa ini na fanga wa oda gaja ka sampana de mana ayena ke buko uli lanala walakin yanalu utaqwa minkum ada sampana dana le wa ilenu talalima ko kwa na yana ke badaga talika kadhalika sakhara lakum ini kije bore nakira kumi nakina alokode na fuma gaja gaja wa gaja ga buru ka ishe tu na sara na foyi ta ga na foyi wa apala ne kile ga na utace da minama na ga gadu bana fo e bore na kin na dine ko ga gadu wa shina fuma mana utala foyi ga ga buru ka ishe tu don ira kumi na wala wala yide don ka ba yolle wa ba ta na al dore piga dandan na ai ntana la ibori wonyo ibori no chatting wa ibori ni kile aloko kankara na amara akumi ati shemele ngure mani dan ci bane de gori lamba de bate fope gaja gata lewa gata ka fuba ba fanga kolon gadu ga don kolon kandi ba lamba to bare mbe bana fuba ma halaka amma gaja wani kadhalika sakharaha lakum aburuka ayko de shenye wa yefo dan shi ce na fo ina pe ma kwala la'allakum tashkurun ka kokoro aya pata ubonu ma kwani ginaye sakharha lakum litukabbiru Allah asif e kuma ga jancin alama hadakum shiriyan de attanganyin kunyance sunsunu malamma na alama ko wa bashiril muhsinin annab Muhammad sallallahu alaihi wasallam she ngbade ba kum bukwai ulama batala na alima muhsinin mana piga be mana atin son son ba ja piga karbi ci ne na gojo mi an gudun men kwede na sana fi kiyama ba karbi ci ne na gojo gudun men tada in kwede na sana fi kiyama ba to lallahi yake shi ne na gida a cin mu fika na lahiya in kan nan ne ma fina kisa danci ma fina tarihi danci in kan na ga yo ma kola ne gine libu ni kan gantama dagi shi ce yoba lintamanji inde atan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajiti bi ayar bumbono annabi Ibrahim alaihi salam na jina tibi bi mana ali kana de mi ato na ga daga le ni ato to li na li ni tatala atime gitigi le atapala na tibi bi mi abatawa madam ya batina tawa hal kiyama kushile kada fare yigo to bai na tarihi da fi bai na kissa da fi na annabi ya ci ka tibi da ji shi ce na rangama da ishi ce yoma amma ga nyire nyire la akwai dan digi ne lele gaja na gaja lan gaja ka ta kalwa isin gidi gati bo wuri ci
na di pempenga na yobukwa ile ngine lima na di pempenga tungu yobukwa ile Qur'ani batayogani da burubu kulumba bukwa ibutu wa kisa na tarihi manama iti tuonku lundongono don lan naga jagele wa ini bana pileki kisa na na tambukwa wafu lemanishie anebi na unime aletuma ma kwa lang ile tu cheu ile bukongu diye gena kawana wafanga bulamba ikipa na yu ayina liye tumpida ba akudeni ba invente mana ay na urongide nga computer bane liye yoko na togo togo ma ay kile gena makena haditha yuftara lenchika jaga letu suratu Yusuf ni abungu annebi Yusuf alayhi salam akisa na pema nala makena haditha yuftara kile kwa deni ba invente na bashilele apina ngede tuwa ngede titsara mana ay walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi kinayo agaleji ngede igana gapala aray analama confirmation na confirmation na achinga na gipempe ni sheni eja achinga bukwa analama eja ni nation ko le hudan wa rahma ashe ba pangan bade ga daga tanga tanga ba a bade ba ciwa kan mag tiana guidance ada tiana ke kumna mana na tiana ununchen de unine gide tu hudan naga warahma ni shin kole ga ta kushe kuran mu la na na pena bukwa ba fal sheki ma na ke atwa na example na ile ki soji rahman da dan kan ma daga ashe ba fana ashe e kaumi o kaino baran badai ga ta kali gani lifin tamama bana to ga ta kali alinan tamama bani bana ngande ka ta amfani o bani fi na le hudan na rahama shi langa da doto ka bani ka ba rabe fo lanki le ga le ji foi ba shi na le alwa ai in kamfanin ji foi na ai lang nan ne ma fi na kodenci aduna bo kwai bopena lahiya kali ata dini nima nada ishiche yoma nada ishiche nere nima gajagi yar yar atunga adompela annabi Ibrahim alayhi salam abul anbiya annabi manabaya naga annabi Ibrahim annabi baya naga lan anna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam babu dunani al-isra'i wal mi'raj ma acacante wadani sama kulimi ade cankrana baitul ma'mur sama kab kaaba sabo kulmi ka kaaba ulimi atanga kaaba dinde ta baje bashi da an kaba wa ron de wa mana maka wa ma ba ta rigani ma inde ya da duniya ma inde lan na ci sa a ci ga ba ushi ba wa fana 70 alif malikan bana le na ne tawafi bi mana 70 mil bukuli ishiriu na tab malaika malaika bukuli ishiriu na tab bana lena unika ja kaaba tawafi ushile ba upanga so 70,000 malaika bana lena ni tawafi ba itil maamuru di ndi ada lamba naga jagana letu wa malaika bade ba tapushile don kono na chile tawafi to bani kama kwa kawachi sirinani kalla hali kiyama the malaika su santi mil 70,000 bata piti sirna kaaba dina ali tawafi ushile ka daga takoda na shew to bani kaba ko kawa piti ne tawafi da yona hali kiyama kushile shi ka je fole ba fole mbape dan naga daga ce liko walillahi junudus samawati wal ard ka jagani boko ga wude pede na sa mbade bale nani girman kai mbade masalafi bokoi bale ma gaja kan nan ga yoka gaja ga yoka ba adadi ganci ba gashin ko bade bade miya ba salam bade ba konni ita kunun chalan aleni ba wata da simma mbade alu shefi miya ba servi ripi akari bici ne ma gaja kan nan ga yoka ba adadi lan wani ka da baitul ma'mur ataya annabi Ibrahim a cankrina ne din wani gifa don annabi Ibrahim a wada bujabu swabu nyoba kawana la akhira
wajabu swabu nyew na kawana la akhira achina gajagajile tuwa ade to ntumatawa